ai tun da aka ce ‘ya'yanka ka yadda suna da haƙƙi a kanka, kai ma kana faɗa da bakinka kana da hakkoki a kan matarka tana cewa ita ma tana da haƙƙi a kanka. Ai ƙarya ne a ce Allah shi bai da haƙƙi a kanku. Kai ma ka samu haƙƙi a kan wani? Shi wadda ya halicce mu shi ne ba zai samu haƙƙi a kanka ba. Mafi girman haƙƙi na Allah a kanmu shi ne kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala da bauta. Idan an zo ana magana na kaɗaita Allah da bauta ba cewa ake wane ko wane ko wane ba. Ka lura galibi cikin alkur'ani in an zo kawai cewa ake min dunin lahi koma bayan Allah. Min dunin lahin nan annabi ka bautawa? Min dunin lahin nan wani manzo ka bautawa? Min dunin lahin nan mala'ika ka bautawa? Min dunin lahin nan wani waliyi ka bautawa? Min dunin lahin nan gunki ka bautawa? In dai bauta ce hakkin Allah ne, duk wadda ka bautawa ba Allah ba ka yi shirka ka zama ɗan wuta. Hakki ne na Allah, bai yi tarayya cikin hakkinsa da annabawa da manzanni ba, bai yi tarayya da mala'iku ba, bai yi tarayya da kowa ba. Hakkinsa ne shi kadai, hakkinsa ne shi kadai, hakkinsa ne shi kadai, hakkinsa ne shi kadai. Ba alkur'ani ya ambata mana nasara suna bautan almasihu ba, yahudawa suna bautan uzairu? To dukansu ba bayin Allah bane salihai? Bayin Allah ne salihai, amma saboda ba hakkinsu bane a bauta musu, ba hakkinsu bane a bauta musu. Duk abin da za ka yi taka tsantsan da maganan kaɗaita Allah da bauta, ka yi taka tsantsan, kar a shigo maka da waɗansu abubuwa na shirka cikin addininka ta bayan gida ka je ka haɗa Allah da wani Allah. Akwai abubuwan da waɗannan keɓantattu hakkokin Allah ne, kuma dalilin da ya sa ya halicce ka shine don ka kaɗaita shi da bauta. Jama'a muna ji? Wa an taqulu alallahi ma la ta'lamun, ko kuma ku faɗi wata magana akan Allah wadda ba ku da ilimi akanta.